ashe wannan mutumin da ya zo ya ciri kuɗi a gurin sai tafi dan kidnapping ne, kuɗin fansar wani aka tura musu. Akwai darasi mai tarin yawa game da abin da ya faru da wannan bawan Allah. Wannan labarin wani bawan Allah ne da yake yin POS. Wata rana yana zaune a shago, wani mutum ya zo ya same shi, ya ce da Allah ya ara masa wayarsa, zai yi kira a tura masa account number, za a turo masa da kuɗi. So da farko ya yi tunanin kamar ba zai ara masa wayar nan ba, so kawai sai dube ne irin shigar da mutumin ya yi shigar mutanen kirki, sannan kuma kamar irin matafi ne haka. Bayan ya bashi wayar, ya kira ya ce zai turo da account number din da za a tura masa da kuɗi. Kawai ya karɓi lambar account din mai POS din nan ya tura, aka turo da kuɗin a ciki. Bayan ya tura lambar account din, kawai sai aka turo masa da kuɗi 750 a cikin account din mai POS din nan. Bayan mai POS din nan ya duba ya ga an tura da guide din nan kuɗi an naira 750, wanda bai tunanin za a tura masa da kuɗi da yawa kamar haka ba. Sai ya gaya masa ya ce shi kuɗin da yake da su a ƙasa ma ba su kai adadin wannan kuɗin ba. Kawai guide din nan ya ce masa ya je wajen ƴan uwansa duk wanda suke yin POS da Allah ya haɗa masa wannan kuɗin. Idan ya haɗa masa ko nawa ne charges kawai ya cire ya bashi, kuɗin yake bukata kashi, ya yi sayayya ne. Sai wannan guide din ya tashi ya je wajen wani mai POS din abokinsa ya anso kuɗi ya haɗa ya zo ya ba wannan mutum. Bayan ya ba mutumin nan kuɗin sai ya tafi da washe gari, kawai ma'aikata suka zo suka faka kofar shagon suka ce fito. So ya buƙaci su masa bayani ma akan wani dalili suka zo za su tafi da shi, da mutane haka suka tattara akan ajime dalilin da yasa za a tafi da shi, ba ma su saurare shi ko sun tsaya yin wani dogon bayani ba, kawai suka sa shi a mota suka wuce da shi. Ashe wannan mutumin da ya zo ya ciri kuɗi a gurin sai tafi dan kidnapping ne, kuɗin fansar wani aka tura musu. Gashi kuma wayar da kira da ita aka tura musu da account number wayar mai POS din.